Action Production. Assalamu alaiki masoya, sallama na yo sabo daga zuciya. Kallon farko na kamu da soyayya, haduwar farko sai na ji tamkar na shirya. Damar ki nake rida ki ji gimbiya, dan Allah daure ki bani soyayya. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Ashe haka so yake rasa zuciya, sanda ya kama ni ya sani hajijiya. Na kasa ganewa kaina a duniya, shin wane ne ke za ki tausaya? Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Kamila mar'ati saliha, mai kyan hado mai zibi na kwalliya. Kowa na ta banki kyawu na halinki, shi na gani na soki, dan samun kamar ki zai yi wuya duniya. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Baka sanda so ya kama ni, na kasa gane kaina. Laga so yayi min rauni a cikin zucina. Ya za ai na gane so kauna a cikin ruhina, domin soyayya yau ta rikitan dukkan lissafina. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. Na samu kyakkyawa. What's the action on the mix?